Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka inda kuka ji cewa shahararren ɗan wasan Hausan nan wanda aka fi kira da sarki wato Ali Nuhu ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa a fim ɗin da ake kira a duniya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Ba komai ne ya sa ya nuna rashin jin daɗinsa a wannan series mai suna a duniya ba, sai dai tunda aka fara tsarin series ɗin yana kyau kuma yana jin daɗin kallon fim ɗin. Inda daga baya ne bayan daina shooting da Kanabaro, gaskiya fim ɗin ya fitan mai a rai tunda Kanabaro ya daina shooting a cikinsa. Inda a lokacin da Kanabaro yake shooting a fim ɗin, za ka ga ana gudanar da harƙalla a taɓa can a taɓa can, kuma duk wani riski da Kanabaro zai haɗa za a yi lissafin da za a warware shi. Shi isa kawai Ali Nuhun ya ce bai ji daɗi da aka ce Kanabaro ya daina shooting a wannan fim ɗin ba. Inda su ma da yawa 'yan cikin fim ɗin sun fito sun nuna rashin jin daɗinsu a daina shooting da Kanabaro, kamar Ɗan Malam da kuma Malam, domin a cikinsu ne ake gudanar da harƙalla wadda take da wahala, kuma Kanabaro da ya lissafa ta zai fitar da kansa. To dai ba a san dalilin da ya sa mai wannan fim na a duniya aka daina shooting da Kanabaro ba, sai dai shi dai ya san kawai cewa tabbas a wannan series na a duniya da za a dawo da Kanabaro, mafiya yawan kallon shi za su dawo kalla, inda ake tsammanin cewa a cikin masu kallon a duniya da aka daina hasko Kanabaro, 50% sun daina kallon a duniya. Da yawan cikinsu kuma manya ne da kuma yara, inda suke cewa Kanabaro ne iya lissafi a fim ɗin Kanabaro, amma yanzu an daina sako shi, inda suka ce sun daina kallon fim ɗin a duniya, ko za su kalla sai irin ɗan short video inda aka gudanar da wani lissafi. To dai ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin zantawa da shahararren mai fim ɗin a duniya, inda da zarar mun zanta za mu dawo mu saka muku abin da muka tattauna da shi.